Assalamu alaikum jama'a masu kallon sauraron mu barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na dausayin ahlul baiti na gidan radio da talabijin Tenere. Shirin da a cikin sa ga al'ada muka saba tanado muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyayen halitta Annabi Muhammad da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da zar'ar gidansa wato ahlul baitin nabi. Shirin da a cikin sa maka saba tanar ku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai, manya-manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka ma abuta kallo da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke na santa na kuka sance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin bin mu sau da kafa a cikin wannan shiri da fatan tare da nan da muka yi muku a cikin wannan shiri a yau za su ƙayatar da ku. Sai dai kamar da muka saba ga al'ada kafin mu shiga ga dangadan a cikin wannan shiri mukan farawa ne da aikawa da dimin gaisuwa da fata lairi zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu waɗanda suke a garuruwa daban-daban a zawuyoyi daban-daban musamman a nan birnin yin bai ba zamanta da zawuyar shek sha'ab da zama da sabon halifa ibrahim da sauran malamai na wannan zawuya na san kuna bin masau da kafa haka zalika idan mun leƙa a garin cota halifa musa da sauran malamai na wannan gari mai albarka na san kuna bin masau da kafa haka zalika a garuruwa kamar su kauran asha da fatan allah ubangiji ya kara wa salifa lafiya da fatan kuma Allah ubangiji ya bar mata kan wannan tafarki ne so da kauna zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallama da zar'ar gidansa ahlul baitin nabi. Ba ta bata lokaci ba malamin inji idan ka shirya faifan mu na farko a matsayin mabudin kunne babban sha'irin nan Muktar Sha'ibu Allakwaja a cikin wannan kasida ta sa taiwa zuwa ga fiye halitta bismillah.
to kaji wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Allah ke cewa inna salata tanaha anil fahsha'i wal munkar amman wali zikrillahi akbaru. Muktar Sha'ib Allah kwaje kenan a cikin wannan kasida ta sa wadda ba shakka na san ta tsima da dama daga cikin masu kallon sauraron mu mabuta wannan shiri akwai waɗanda kuke kaunar wannan zakir wannan sha'iri musamman a cikin wannan album nasa wanda masu saka muku daga cikin masu kaunar wannan wato kasida ba zan manta ba da yar uwata malama umma khalitu bako na san da ke da iyalan kuna bin musau da kafa haka zalika na sa da sakon gaisuwar ki malama rayya da yar uwata lababatu da kuma aishatu maman gali na san da ke da iyalanki da mai gidanki kuna bin musau da kafa da fatan Allah ubangiji ya bar mu tare akan wannan tafarki na nuna so da kauna zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama. Bayan mun saurari azzakir Sha'ib Muktar Allah kwaja faifan mu na gaba wani babban sha'iri ne wanda shi ma yana daga cikin sha'iran farko da suka fito da kasa-kasai a cikin wato tsari na zamani wanda kuma ba shakka wannan kasida ta yi dogon zamani kuma har yanzu idan aka saka ka zaka saka ta wato zaka ga tana kayatar da kai dama yan magana suka ce waiwaiwaye adan tafiya ma'ana za mu saurari kasidar uwa sharifai daga bakin malam Bashir dan dago malamin inji idan ka shirya bismillah. sharifai mai daraja matattarar mukamai fadin masu sharifai mai daraja matattarar mukamai fadin masu yaran cikin salati ga wanda rigar saba ta darti isa agwai isan su cikar cika yaban sazan wasanci kakan hasan Hussein farin duba baban fadan mabinci na abubakari da umaru usman da aliyu da fadan masu tilas in gaida dije Khadija korama mai albarka a kagurin mazaje ni gobar ne yau na ɗaukuku gurin Khadija zanje dan na ga sirrika duk ta nan ya zo na zo a bani dan dan Amina gobar ganin ya daddage yau ya taho a gwaji tilas in nemi birki in gaida alidan gidansa zanji dan uwan jini siriki gun annabu uban mazaje rubuce ƙarya rushe kafirci na zo a bani domin Fatima yin hali da binta ɗan haram ne wanda yake aliyu mazan fama wallahi gungume ne to tun a duniya an ga ɗan wuta makamashin wutar ne wuta ba za ta ce kanta ma ba fi da masu yin aliyu da fadin wasu Allahi wanga aure da daraja yake aure na Zahara Allahu ne ya daura shi a sama sannan aka yi bishara a ƙasa dai biki ne kawai aka yi auren Ali da Zahara wallahi wanga aure nasara Allah ya fi mu ƙaunar Fatima
mai albarka albarkar mata ƙarshe hasken auren a yau ya zazzaga duk ya shige ƙasashe a yau duk wani wali ko mai isa wallahi ba hasashe ka je ka bincika jinin Fatima ne Allah daɗe ne ƙaunar Fatima alhairai na dukkanin samari an samu shugabanni a duniyar yanzu har da dauri annabi Fatima da Hassan Hussein ya dace babu bori in ka bar guda duka ka bar su rashin shiga wuta sai karka mutu matattarar mukamai wa a duniya wa a lahira amma ga mu musulmai wa za ya kai shi balle babanki yau cikin kasai da sammai cikar sanin sai ranar mahashara nan a ganawa ce Fatima faɗi da takama ku zo mu gaida nana ga shugaba ta matan aljanna ku zo ku daina barna wallahi Allah haske ya bayyana ko marmazo ku dona duk muminin kwarai ya zama tilas ya samu so da ƙaunar Fatima dandadin mutane mala'iku da duk wata halitta rannan duk masu bi ne a ce mi kasu da kai yar annaba za a zo a dan wuce ne ta zo ta haya sara'i mala'iku sana a gaida jikar amina bai daraja matattarar mukamai Fatima sayyadi Hassan na gaishe ka je ka gurin ma'aiki idan ya juya baya ya tafiya komai kamar ma'aiki idan yi magana sai a waiwayo ai tsammanin ma'aiki wallahi ni ina so ina ƙaunar ka ɗan uwan muhsinu na Fatima haka take sannu uwar sharifai Fatimatu daga bakin Malam Bashir Dandago waka tsantsa taibo zuwa ga 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Fatimatu Zahra Ubatula kenan uwa ga Hassan da Husaini mata ga Sayyidi Ali dan uwa na jini kana wato ku zana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haka zalika shugabar matan aljanna kamar yanda ya zo a cikin tarihi domin kuwa kamar yadda wata kissa ke nuna cewa a wani lokaci wato ana zaune a cikin iyali ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya kira wuna na Fatima sai ya rada mata wani abu a cikin kunnanta sai ta kama kuka ana sai ce mata a jimana ta sake dawowa ya rada mata wani abu kuma a cikin kunnanta kuma sai ta kama dariya tana murna wato dai aka zamana haka su uwayen nata suna kallo suna kwankwanto me ke faruwa ba sani ba sai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ma annabi cikawa
shi wata rana uwayen na suke tambaya ka ce ke mu akwai wani abin da ta faruwa wai menene faru wata rana kuna tare muna zamana tare da mahaifinki ya kiro ki sai muga ya miki ce miki wani abu cikin kunni kika fashe da kuka kuma ce miki wani abu kika fashe da dariya miki faruwa ta ce musu ai abin da ya faru da farko ya kira ni ne ya rada mini cewa akwai waɗansu isharori waɗansu Allah ubangiji ya nuna mashi cewa nan zuwa ba da jimawa ba Allah zai ɗauki ran shi ta ce wannan bakin ciki ya sa ta sai ta fashe da kuka tana takaici kuma da ta fara kuka sai annabi kiro ta ce a jimana lokacin ta ce to kuma magana ta biyu da ya rada mini ce mini yayi ai in kwantar da hankalina idan Allah ya mishi shi wafati ni ce daga cikin zarashin mace ta na farko wanda zai fara bin shi wato kuma iske shi a can alkiyama a gidan aljanna sannan mata albishir da cewa ko ba ki a kwaɗayinki maza ki je a matsayinki na shugabar matan aljanna wanda ke tabbatar mu da cewa yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Fatimatu Zahra'u ta ci a girma mata kamar yadda wani mai kasida yake faɗi a ranar tashin alkiyama inda kuma kun san yadda ake cewa kowa maza da mata za a tashi a zurne to a ce a wannan rana ita in faɗi mata ta zo za ta wucewa da mala'iku da kowa za a yi kira ga kowa ya kaskantar da kashi ya duke kai faɗi mata ta zo ta wuce yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan faɗi mata Zahra da fatan wannan kasida ta koka a cikin kunnuwan duk wata Fadima da ke akwai a cikin duniya baki daya musamman ba zamanta ba da gidan wana cewa da ubale ko kuma in ce a tawo zakawanu na san ana ban masu rika fata Allah ubangiji bar mu tare shirin dausayin ahlul baiti na gidan radio talabijin tenere bayan mun saurari malam Bashir Dandago a cikin wannan kasida tasa ta uwar sharifai cewa da na Fatima ta Zahra'u za mu je ga wani sha'iri wanda shi ma yana tsima ku kwarai daga cikin ku ba zan manta ba akwai waɗanda suka rubuto mana wasiƙa suna buƙatar a saka musu wannan kasida Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a cikin kasidarsa ta labbaika ta uku amma gaba ɗayanku kwana da yawa amma zan ita daidai kasa ne na musamman zuwa ga sayyada Aminatu Adamu an unguwar Bani Fano da ke da mai gidanki da sauran iyalanki na san kuna yan uwan kuna bin musau da kafa malami iji idan ka shirya Fadar Bege a cikin labbaika turwa kyauta da karawa aiki na ce ba ni a nitilis cikin zunubai sarki na ka yabe ni alfarmar rasulallah wanda da shi karaya ni an aka zo da shi ka ce kana kunyar rasulallah bai ka rasulallah aiki na da sabo na babu abin da lazima ka so kamun akuwa tilas ne gode ba ba zan daina roko ba Allah sake ban dama in shewa da baitoci in taya min rasulallah bai ka rasulallah ara har gaban abada karamar da karawa ko na salati suka ta hutawa sulfun gidaru ta gayya mai gyara da shiryawa baban baɗi ma zahara imamul anbiya kulla bai ka rasulallah har alai haka sahabai dole shiga ta kofar su shantai jani ba zalla na ruko da turban su shehu barhama akwai inuwa a lebar su ina abin kamar dana sharifi na rasulallah bai ka rasulallah na hama hashimin dangi sannan rasul farka ne tara kamar maza a gudu ka abi ka kai ne ne kuditar na yan magiya aikawa da sa'a ne mai yaki akan taguwa sai mahamudu sallallahu bai ka rasulallah a kore siran gudu dan amadar ka yanka su ni da maza uban dole ai fara kai ka kama su addakuna ta sarsira su kai roko ka kyale su yadda ka so ake Muhammad Rasulallah bai ka Rasulallah daga wuyan maza ka wuce ba mai ja da kai nawa
ya ja da kai asali yayi wauta ta nunawa samun kurai shawa ta take su takewa yayayya da kai halaka sayyidina rasulallah labbaika rasulallah ka lafiya annabi mai jiba a warwa sai ka rarraba kayi ba kaka ka hana kafirai rasi ka tantan sadauki ne in aka ce da kai ransi billahi lazi babu kamar rasulallah labbaika rasulallah ya gayya uban gayya annabi kai kadai gayya ce ka da kyau uban taro mai haske da kyan zuciya mai asali da kyan nasaba mai rushe shirin makiya ba a ja da kai a fita muhammadin rasulallah labbaika rasulallah a tantan sadauki ne ba a gaba da kai amma tafke ke marar tsoro mai tsare mazan gaba ni gudu sama na su gudu banga irin muhammadu ba karwasa tare da gayya muhammadin rasulallah labbaika rasulallah mai kyauta ta kasaita bai kama da ro'a ba yanzu ya baka gobe ka zo ba zai ce ka koma ba ba ya kora mai nema bai taba furta kori ba mai bayar da rai kyauta sayyidina rasulallah labbaika rasulallah shi ka ganshi shi daidai ya hana kafirai su nutsu dan kwada dai suka yi arba ado asirin su ya tono in ya fito akan kasawa kudu sunan su konan mai jadawa umai adaba muhammadin rasulallah labbaika rasulallah mai nisa su mai sakabu jagora abun koyo mai rahibu mai zaribu mai saka furai wayo malawi wudokin ka ne lade babu koyoyo da aka shafa yan fama muhammadin rasulallah labbaika rasulallah kai hango shi kofar gida yayi amara uban gayya kali za su ya shiryu ya hau ya ke kar'aya ya zana zuci tsara ciki mai rike kofar da makiya sassara su duka wuce sayyidina rasulallah labbaika rasulallah haka take labbaika rasulallah daga bakin umar abdulaziz baba fadar bege ba shakka nasa masu kallon sauraron mu wannan kasida ta kayatar da ku da dama daga cikin ku sai da kuka kasa hana kanku ku miƙe ku harraka na ji a wani gida har da wani yaro dan shekaru biyu ya miƙe ya harraka musamman ba zan manta da ke bayarwa malama hadiza a nan kan sizem na san da ke da iyalanki kuna ban mu sauri kafa Allah ubangiji bar mu tare akan wannan tafarki na nuna so da kauna zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam haka zalika nake amfani da wannan dama don aka dubin gaisuwa da fata alheri zuwa ga yar uwata madam Amadu Zaidi cewa da Absatu na san da ke da wato dan naki da mamar taki da sauran yan kuna ban mu sauri kafa haka zalika wato a unguwar Dar es Salaam malama Fadima na sa da sakon gaisuwar ki Allah saka da alheri haka zalika daga unguwar Francophonie Muhammad Awal kai ma na sa da sakon gaisuwar ki Allah saka da alheri shirin dausayin ahlul baiti na gidan radio talabijin Tenere bayan mun saurari labbaika ta uku daga bakin Umar Abdul Aziz Fadar Bege akwai ta kasida ita ma da dama daga cikin wadanda suke rana ta salula suna ce suna jin wata kasida mai daɗi idan an kiro ni ita ce amshin kira nasu unirin da ake an kiro ni wata wadda ake cewa da'iman sai manzan Allah daga bakin wata baiwar Allah malamin iji idan ka shirya a yau wanda suke jin da'iman da su ganin ta ba yau za su ga da'iman malamin iji idan ka shirya
sannu sannu manzan Allah da'iman sai manzan Allah da'iman sai zagin Allah da'iman ni ko da yaushe annabi na manzan Allah ga karimi daga karimi dan karimai manzan Allah ga rahufu rahimu mai tarin mukamai manzan Allah ga mafi sauti da daɗaɗen kalamai ga karimi dan karimai ga mafi girman mukamai ga shi mai daɗin kalamai ga isa mai ke ta sammai manzan Allah da'iman sai manzan Allah da'iman sai zagin Allah da'iman ni ko da yaushe annabi na manzan Allah jarumi ne fadili mai martaba ne manzan Allah shi habibi shakira shatan bayani manzan Allah dana abdullahi dan maniyan mutane ya mafi girman mutane mai isa mai martaba ne gashi mai kyawun sifa ne sanni dan maniyan mutane manzan Allah da'iman sai manzan Allah da'iman sai zagin Allah da'iman ni ko da yaushe annabi na manzan Allah ambatan sunan kaɗa yana sumani manzan Allah ayi kiran sunan ka na sanyan tunani manzan Allah ɗalibansa ya ka ko a cikin sakwanni ko awoyi ko sakwanni ko a rana ko watanni ambatan ka yana sumani shi yake sanyan tunani manzan Allah da'iman sai manzan Allah sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da'iman na san kuma kai ma mai kallamar sauraron mu sai manzan Allah da'iman shi yasa ka kasance ka zamo ma'abocin kallo da kuma sauraron wannan shiri na dausayin ahalbeti yabo tsantsa zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama wanda kuma mun san baitocin da ake faɗi na yabo zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama suna tsima ku suna sa muku suna daɗaɗa muku rai saboda so da ƙauna da kuke da zuwa gare shi idan kuka ji ana yaba shi kuna ji a cikin zuciyarku wallahi malam duk lokacin da za a zo ana wani bayani ko ana wata kasida ta yabo ana faɗin matsayin manzan Allah ka ji zuciyarka ba ta jin daɗi ba ta ce ma kuma wallahi ka bincike imaninka idan da har kana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama dole idan ka ji ana yaba shi ka ji zuciyarka tana rayawa tana jin daɗi shirin dausayin ahalbeti na gidan radio talabijin tenere na sa sakon gaisuwarki malama rayya kika ce wa kin buƙaci a saka miki faifan nan wato na mahamur na gurcewa da al'amfas da fatan za ki gafarce mu a yau ba mu tanado su ba wannan ban tanado wannan kasida ba domin kuwa tun ajiye ne ake tanadin wato selection din da za a saka muku a yau kenan bakin alƙalmi ya riga ya bushe sai dai a tarbe mu a shiri na gaba amma a madadin wannan zan sa miki wani sha'iri wanda shi ma ya jima yana tsuma mutane kuma shi ma ko da yake an jima ba a jin ɗuriyar shi amma yanzu haka wannan kasida tasa tana ci gaba da yin zamaninta ko da yaushe aka saka ta zaka ji tamkar yau aka cewa aka kirkiro da ita cewa da malam awwal gawuna a cikin kasidarsa ta sayyadi ali har da hankali na rera yaban sayyadi ali kai masu hankali kai masu karanci a hankali ya santa daɗe mu hankali tare da kaunar sayyadi ali sai
sa Imam Ali hada da Abubakar da Agili Umar da Usmanu mufaddali na saka Tijjani da Jiyali ba'ada salatin lahi kamili wanda na roƙa yayi ga manzali yanzu nake so zan yi kwakoli na yi ta zubo ke wurin Ali na baza kayana ya ɗan kuli kayan na wasu na da kyalkyali kasuwanci na da walwali tun da ina ƙaunar Imam Ali salamu alaika sayyidi Ali amsa mana dan da munzali ya Ali mutayyibul asani da ba quraishi sayyidi Ali sahabbai ma ba kamar Ali ko bari ilimi ne na manzali sai da ya kai matsayin mufassali na aya da hadisi Imam Ali a fagen fama sayyidi Ali in ya shiga gaban mai kan sakari sai dai ka dinga gani kan jahili na faduwa a gaban Sidi Ali gaida alim zan fama da jahili masu ƙoƙarin tsara gabiri da dukan mai santa da hankali na musulunci dimul asali yana a daraja ta yi Imam Ali ya auri diya ta da manzali Fadima mahaifiya ta ahali na baiti masu isa da hankali Abu Hassan sunansa ne Ali ka iya cewa wal Hussein Ali kakan Tijjani da Jiyani mai kyan nasaba ne Imam Ali in za ku siffata sayyidi Ali ku siffata shi da ɗaha manzali dai shi ne na ga ya fi hankali kan kowa manzan mu manzali shi Aliyu mai kyau ne da tozali gashi da haske fuskarsa kyalli idan Ali na nan kai kana mali sai ka ga hasken sayyidi Ali Allah yana son sayyidi Ali sama da halitta banda manzali haka na ji ustazin bajjali yana fada a cikin yaban Ali haka take malam Awwalu Gawuna kenan a cikin wannan kasida ta sa ta yabo zuwa ga sayyidi Ali dan uwa na jini na manzan Allah miji ga wato yar manzan Allah na Fadima kenan
wato uba ga Hassan da Husaini, jikoki na manzan Allah ko kuma ce tsadaddin jikoki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Ali khalifa na 4 daga cikin halifofin manzan Allah, wanda kuma wato annabi da kansa yake masa kirarin cewa annabi ke cewa shine birnin ilimi, amma Ali shine kofar shiga birnin. Ana madinatul ilmi wa aliyu babuha in zaman zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya laysa al-katabi ya babal madinatul ilmi, kirarin da ake maka nan sayyidi Ali, wanda kuma wannan wato ya ci a jinjina masa. Yana daga cikin manyan bayan Allah waɗanda suka sadaukar da ransu wajen ɗaukaka addinin musulunci. Sayyidi Ali kenan daga bakin malam wato Awalu Gawuna, wanda kuma ke kyau zancewa ta ƙayatar da ku. Na saki duk sakon gaisuwarki wato yar uwata cewa da malama Aishatu Amadu Asite ya maka can unguwar aeroport. Na san kina ba mu sarka farke da iyalanki da mai gidanka, da fatan Allah ubangiji ya bar mu tare akan wannan tafarki na nuna sau da kauna zuwa ga fiyayen halitta sallallahu alaihi wasallam. Shirin dausayin ahlbeti a gurguje muke ta lokaci na ƙara kurewa. Bayan mun saurari malam Awar Gawuna, akwai wani sha'iri shi ma wato mun sha wato yin kira gare ku waɗanda Allah ya samu ta ma kofi din wannan ɗin ta halike idan suna da mai domin shi, domin kuwa kasar ɗinmu ya lalacewa cewa da malam Abubakar Musa a cikin ƙasidarsa tafiyayyen annabawa imamun marsalawa, amma in magana suke cewa waka baki mai ita tafi daɗi. Malamin inji idan ka shirya malam Abubakar Musa a cikin fiyayyen annabawa. Ake da shirya daga bakin Abubakar Musa sarkin yaƙin shirya Rabi Musa. Biyayyen annabawa, limamin mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa. Biyayyen annabawa, limamin mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa. A dukkan lamarana, wallahi izani fara, Allahu zan sa alhudusu, sarkin da bai misaltu, sarkin da bai misaltu, komai kwaka tono shi ya yi su. Allahu roƙo nake yi a baitocin na yarda na yi su, amma kafin na fara salati zan wa miji na hafsu. Allahu daɗo salatai da ba a sanin adadinsu, kananan kawana annabi mai gyara na nafsu, ya asalin sharifai a faɗi wadama kice minsu, a taron bihar sahabbai da mataye da yayayensu, waliyai shehu tijjani da ma'aikai ne babbansu, har da shehu Abdulkadir Sharifai yana cikinsu. Kudubi na kirawo ka shehu Barhama Maula ya gausu. Biyayyen annabawa, limamin mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa. Waje dukkan annabawa, wallahi suna da girma, a girman annabi ya fi nasu. A cikin duka annabawa,
wa Allah ya haɗa a sunansa da nasa duk cikinsu. Tambaya ce nake yi a cikin duka annabawa, wa Allah sarki yake wasalati gaba da yansu, kuma dukkan annabawa Allah kai zaye ya tashi zai faɗi sunayensu, ko ya ce masu ya Adam, ko ya ce masu ya Musa, ko ya ce masu ya Isa, ko ya ce masu ya Nuhu. Amma suna annabi bara ku ji yadda yake kiransu aya ayo. Annabi ne harisun rasulillahi kai ne alaikum sahihul islami ya ainun na'imi ya sahibul wakami rasulillahi kana gabansu. Biyayyen annabawa, limamin mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa. Haka take da fatan cewa masu kallon sauraron mu za ku gafarce mu kamar yadda muka faɗa muku dama mun sake kwatanta ne magani ko da za ta shiga. Wannan kasar tana da matsala kuma kofi din da muka yi ya lalace, sannan original din da muke da ita kuma ta bace. Shi yasa muke kira ga waɗanda Allah ya sa har yanzu daga cikin wani kima kofi suna da wannan kasa ko suna da original dinta su kawo don mu samu mai kofi dinta mu rika saka ta a cikin wannan shiri, domin wannan kasida tana da cikakkiyar ma'ana. Wajen mintoci 27 ne wannan sha'iri ya share yana kawo baitoci na yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gwada matsayin manzan Allah, kai ba dan kar in zake sai in ce babu wata kasida a cikin wannan zamani wadda ta kawo bayanai game da matsayin manzan Allah a tsakanin al'umma, matsayin manzan Allah a tsakanin annabawa da kuma sauran dukkanin halittu na duniya baki daya. Da dai zaka saro wannan kasida zaka iske tana cike da abubuwan mamaki dangane da irin hikimar da shi wannan malami ya nuna domin wato gabatar da wannan kasida. Mala Abubakar Musa a cikin fiyayyen annaba, da fatan za ku gafarce mu. A nan za a cewa kwalliya bai bata kudin biya bata biya kudin sabuni ba, amma haka aikin na'ura yake, da fatan za a gafarce mu. Amma za mu je share muku hayawayenku da faifan mu na gaba, wato a makon da ya gabata ko in makon suka gabata wannan sha'iri mun saka muku da ƴaƴansa mace da namiji 'yan yara waɗanda suke kwaikwayo wato wata kasidar da ya yi albam ɗinsa na farko Mala Habibu Hikima a cikin Sahibu Sanadi, wato Malam Iji da Kashira. Bismillah. Sahibu Sanadi. Sabon shani ba tare da ya shaida mana ba, ya sahibu sanadi. Sayadi Muhammadu Mujita ba ceto ba za ka ki kai mana ba. Kira aminci Khalifuna. Abunda dan Amina ta sayyidina. Wannan da in har mun tsuguna. Domin sa ba za ka ki kai mana ba. Sayadi Muhammadu
sahibu sanadi Sayani Muhammadu Mujtaba ceto ba za ka ki kai mana ba. duka annabawa babu guda daya wanda ya yi saura abada sun shaida ɗaya mahamuda gumma sai ba su tun masa ba ya sahibu sanadi Sayani Muhammadu Mujtaba ceto ba za ka ki kai mana ba. Nabi kai ne ka zama babban sanadi domin ka ne Allah ahadi yayyo sama yayyo arzi da abin cikin su ko ba haka ba ya sahibu sanadi Sayani Muhammadu Mujtaba ceto ba za ka ki kai mana ba. kabila salita taladami Mustafa Sayyidul Arabi wala ne halitta taladami wi ladabi ladabi. tilasa halitta taladami gun musu da ba saya da la'arabi girma da soyayya muka yi makiyanmu ba za ya ga annabi ba Halitta ta yi ladabi ga Mustapha Sayyidul Arabi girma da soyayya muka yi makiyanmu ba za su ga annabi ba. ya sahibu sanadi Sayani Muhammadu Mujtaba ceto ba za ka ki kai mana ba. sahibu sanadi Sayani Muhammadu Mujtaba ceto ba za ka ki kai mana ba. ya halikin sarki masanin komai da komai zamani yake sako sabon shani ba tare da ya shaida mana ba ya sahibu sanadi Sayani Muhammadu Mujtaba ceto ba za ka ki kai mana ba. Tira aminci Khaliquna wanda dan amina ta sayyidina wannan da in har mun tsuna. Allah domin sa ba za ka ji kai mana ba Malam Habibu hikima a cikin kasidarsa ta sahibu sanadi, wato ba shakka na sa masu kalamin sauraron mu wannan sha'iri kamar yadda ke faɗa muku, wato 'ya'yansa guda biyu mace da namiji 'yan yara idan kuna tana a mako yau da makonni suka gabata, wato sun sake wannan kasida a cikin sauti na yara wanda shi ma abin gwanin daɗi da ma 'yan magana ke cewa kurciya ba ta tashi ɗanta ya rarrafe. Haka ake fata, kuma ku duka na san kuna fatan a ce 'ya'yanku sun tasa akan wannan tafarki tun suna 'yan ƙanana, suna da wato magana da bayani dangane da abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zara'ar gidansa da sauran bayan Allah waɗanda duniyar musulmi ta wato ta yarda da su. Shirin dausayin ahlul baiti na gidan radio da talabijin tenere wai masu magana kan cewa laifin daɗi karewa. Wannan lokaci namu ya kawo jiki, amma kamar yadda muka saba ga al'ada kafin mu karkare wannan shiri akwai faifai na karshe da zan saka muku, shi ma na jima ban saka muku shi ba, cewa da malam Gambo Ibrahim Masta a cikin kasidarsa ta yabo zuwa gafiyan halitta ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce da ita ce za mu karkare wannan shiri. A madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, ni jagoran shirin nake ce da mu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima agulik wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa qidaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Baban Fatima ya bin Abdullahi ya manzan Allah. Gaisuwa kwarai gurin ka Rasulullahi. Ya manzan Allah. Baban Fatima ya bin Abdullahi.
garkata ya manzan Allah zan fara yabo ina waka garkata ya manzan Allah Allah wuce ka mini guri manufata ya manzan Allah in kama yabo ina waka ratata ya manzan Allah gurin manzo Muhammadu ne manufata ya manzan Allah shugaban mu maza gami ya fita har mata ya manzan Allah Allah tsare mini sharrin me keta ya manzan Allah saboda yana ganin yona zama shata manzon Allah gaisuwa wani gurin ka rasulullahi ya manzon Allah baban Fatima ya bin Abdullahi ya manzan Allah ya manzan Allah ya manzan Allah Allahumma na ta roƙo ƙara salati ya manzan Allah wurinsa Muhammadu da baban Fati ya manzan Allah wannan daidai gurin kayan gana zati ya manzan Allah kuka tattauna cikin sirri ba santi ya manzan Allah har ya karɓo mana sallah har da salati ya manzan Allah azumi zakka zuwa hajji baban Fati ya manzan Allah ya isar da dukkanin sako ne zati ya manzan Allah mu mun shaida saboda muna ta salati kun manzan Allah gaisuwa wani gurin ka rasulullahi ya manzan Allah baban Fatima ya bin Abdullahi ya manzan Allah ya manzan Allah ya manzan Allah Ali dukansu salatin ma na sanya ya manzan Allah haka za dukansu sabbai masu biyayya ya manzan Allah wayanda da su ake yakin jayayya ya manzan Allah صل على سيد الوجود محمد يا بار النجاة صل على سيد الوجود محمد يا بار الندى صل على سيد الوجود محمد يا بار الندى يا الله